A babba abin da za mu kaɗa nan shine saboda mu yi sallar roƙon ruwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar kuma ya umarta. Sannan kuma halin da muke ciki na rashin ruwa da kuma tsoro da ake ji na ɗauke ruwa da wuri da kuma amfanin gona da ya yaushi wani ma ya bushe wasu ma sun kasa yin shuka saboda rashin ruwa yasa ya zama dole mu haɗu a nan domin mu kaskantar da kanmu ga Allah mu roƙi Allah mu yi sallah kamar da gani man ya yi sallah kuma an yi addu'a. Ta masallaci ne ake bukata daga wurin jama'a bayan wannan. Abin da ake nema daga jama'a shine mutane su je su yi sadaka, su yi kyauta, su yi taimako, su sada zumunci, su ta istighfari da sallah da roƙon Allah rahama. Alan kai magana akan raddin mazalim. Shi ne cewa duk wani wanda ya san ya hainci wani ko ya cuci wani to ya je ya mayar da wannan haƙƙi na mutane amma ya mayar ta hanyar da yake ba za a samu fitina ko rigima ko tashi hankali a tsakani ba kuma zai taɓa kimarsa da wuri a cikin mutane ba. Sau da yawa mutane idan wani abu ya aka fara ko kamar ruwa da aka yi ga kamar abu ba zai ba. Wannan yanayi ne na mutane da suke da garaje da yawa mutane sun ɗauka saboda an yi ruwa jiya ba za a yi sallah yanzu ba. Ai ko ruwan da aka yi jiya ba ko ina da ina ne karfi ba ko ba ko ina da ina ne samu kuma ko da an yi ruwa an kwana ruwa ba zai hana a yi sallah ba domin komawa ga Allah har abada yana nan bari kuma har yanzu waccan magana na jin tsoron ɗaukewar damuna da wuri a yana nan naka dole ne mu roki Allah kuma ko yanzu ma idan muka ga abubuwa sun sake yin zafi za mu sake da mu yi sallah. Malam ya yi bayani a kan su ta mutane za su yi ta masu yanzu. Babban hanya mai sauki shine abubuwan ne guda uku malamai su karantar shugabanni kuma su aikata a gani sannan kuma attajirai su yi in aka samu malamai da attajirai da shugabanni suka yi abin da ya kamata da kowace jama'a za su koya. To malam ne fa'idar juya riga da abin da ya sa ka juya riga da liman ya juya ne saboda muna fata halin da muke ciki da rashin daɗi yadda liman ya juya rigarsa Allah ya sa wani abin ya juya zama alheri.